Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, yau ma tusu furle Nijar, cikin wannan shirin da ake ce ma ku saurara don ku umhana. Yau ma mun zo muku da wata gaggarumar live wadda sai in ce muku dai, na farko dai ba mu taɓa yin irin ta ba. Live ne wadda war kasan bom atoniki ne za a tadawa. Insha Allah muna so ku biyo mu 27 ga wannan watan a ƙarfe 8 gidan Bubakar Mara. Za a yi wannan live kin. Kuma live kin insha Allah ya kumshi wannan karon wani mayya biyu na mun ka dauko ba mutum guda zai muku live. Wannan karon mutum biyu ne za su baku live kin. Na farko dai mun dauko muku Almushi Almustafa wanda yake Mushi Almustafa wanda shike wani shugaba ne na wata proje mai cin gashin kanta. Proje mai taimakawa a wajen tana taimaka ma 'yan ƙasa a wajen abubuwa da yawa. Sannan Almustafa mutum ne in kun diba hoton shi za ku ga shi tsamo cikin uranium. To mutum ne wanda ya san menene aka yi cikin uranium, wace irin miya ta aka sha cikin uranium. Mutum ne wanda ya san abin da ake, ya san suwa suka yi dagwargwama cikin uranium. Mai son shi ji labarin dai san miliyar uranium gate, to yayi niyya zo wannan live kin zai ji cikakken bayani a cikin wannan live kin. Mutum na biyu shine wanda kuka yi sani Metal Larwan. Metal Larwan kuma kun san rigirgewa ne babbar da huwa mai ƙara itacen yaro, gaudi na saran wawa, akwara mugu ice tsutsuya ganin ke kwana ƙasa. To Metal Larwan shine wannan wanda muke son ku zo mun dauko muku wanda ya san wanda aka yi lahi, ina na aka yi lahi, ina aka yi lahi, na an yi lahi, na an yi lahi, kuma mun dauko muku wanda ya san kakana za a shari'a wanda sun kai wannan lahin. Kenan live ne wanda yake mai hayaki, ya kamata ku zo. Live ne wanda an ka tsaya an ka tsara cikin tsari, kuma ana so a yi shi a kare cikin tsari. Kenan wannan Hausa ba ta buzaye bace. Ina son buzu ba su iya bani wannan amsa dan ba Hausa buzaye bace. Yan uwa ina so wannan live din kada ka bari a barka baya, kada ka yarda a barka baya. Duk yadda za ka yi ka hito ka saurari wannan live din a yi shi da kai. In ka diba ga mai gwadin wanda ya yi lahi, ga mai shari'a. Kenan za ka ji komi wannan shine ake ce ma yake wankin ɗan kano bakin gulbi, ga ruwa ga toka. Za a faɗa ma wanda ya lahi, kuma za a gwada ma yadda za a yi mai shari'a. Kenan wannan live ne mai mahimmanci. Mutum biyu ba mu taɓa ɗaukar mutum biyu saman panel ba sai wannan karo. Kenan muna so duk wani ɗan Nijar da wani wanda duk ke ji harshen Hausa ko ta ina kake, kai kokari 27 ga wata a ƙarfe 8 yar da Nyame a gidan Bubakar Mara ka zo ka saurari wannan live kin. Zaka ji menene zai wakilta akan uwa, zaka ji menene zai wajaba a cikin wannan live kin. Kenan live ne mai kayar tasuwa, live ne wanda yake yana da hayaki. Yan Nijar muna son ku zo. Kun san Metal Larwan wannan karo na biyu ne. To ya samu wasu mayyan abubuwan da ya ce yana son ya dawo kuma ya banye mana wani kumshi. Kun san Metal Larwan mutum ne wanda ba ya jin tsoron kowa. Mutum ne wanda yake in ya ga gaskiya in za a yanka sai ya ga ita. Metal Larwan abin da ya sa bam atoniki ne gaba ɗaya. Kenan yan uwa ku biyo mu jibi ra 27 ga wannan watan na Desamba. Ku sha labari. Insha Allah a ƙarfe 8 yar da Nyamai gidan Abubakar Mara. Muna so yan uwa kada ku yarda wannan live a yi shi ba da ku ba. Paske sai in gani cewa mun matsu cewa wannan ranar ta zo ta 27 ga wannan watan. Saboda mun san menene zai faruwa. Kuma insha Allah muna kira ga duk wani mai jihar Hausa, idan kana da tambaya ka rubuta a comment, babu zagi. Idan kai karamta suwa ko kai zagi zaka samu kanka an yi blocking ɗinka. A cikin rasfe muna so duk wanda ke da komentar, rana ce wannan live ne ba a ɗaukar wani. Amma kayan haka insha Allah za mu yi kokari mu yi live wanda ke da wani ra'ayi ya bada a rubuta. Live ne muke yi na 'yan Nijar, ba namu ɗaya bane. Muna yi ne saboda 'yan Nijar su san ina suke, ina na sun ka kwan, kuma sai ina na za suna. Kai ka san kai wane ne, ka san kai wa a gaba gare ka. Ka gane ko wacce kayanka wannan gani ya biyan kayanka, shi muke so mu gwada mu 'yan Nijar ba cikin ɓaci, babu ɓaci, babu karamta suwa, babu zagi. Salamu alaikum.